الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. يوم مسلمي بركة مودة هدوة أولنا اللوكة شيمي البركة أينهن ونن channel na المنهاج wanda take da aspects da ahdaf masu albarka. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan tasha ya kuma albarkaci rayuwarmu gabaki daya, albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a cikin alƙur'ani mai girma: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu ba dan komai ba sabida mu bauta mishi, kuma wannan rayuwa da muke ciki rayuwa ce wanda take da lokaci, don haka kamata yi a ce mutum musulmi ya yi istiglalin lokutan shiga baki daya wajen ibada. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama mu da wannan al'umma mai wanda take mafificiyar al'ummai. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin alqur'ani: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. sabida haka bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya sharrafa mu da wannan al'umma, sa'annan ya sharrafa mu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kuma karrama mu da alqur'ani mai girma. wannan alqur'ani kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cikin qur'ani: la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. kamata yi a ce mutum duk wani abun da zai yi, duk wani abun da zai fita daga bakin shi, duk wani abun da zai aikata, hatta ma tunanin shi da dukkan wani abun da zai aikata a rayuwar shi, ya tabbata cewa yana da ma'auni, yana da masdari, yana da marja'i da zai hukunta dukkan wani aiki da zai fita daga shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cikin Qur'ani: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون. ‘Yan uwa musulmi, rayuwa da muke cikinta rayuwa ce wanda ɗan adam ba zai san yaushe zai yi intiƙali ba. kana rayuwa yau kai ne, gobe ba kai bane. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cikin alqur'ani: kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. a wata ayan kuma yana cewa: latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. rayuwa da muke cikinta rayuwa ce da ya kamata mumini ko da yaushe ya kasance yana tasabuki wajen aikin alkhairi. idan ka ga dan uwanka yana aikin alkhairi, sawa'un mai kuɗi ne ko mara kuɗi, talaka ne, babba ne, karami ne, in yana aikin alkhairi ka yi ƙoƙari iya gwargwado ka yi ainihin kwaikwayo da shi, kuma kwaikwayo na sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cikin alqur'ani mai girma: sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-sama'i wal ard u'iddat lil ladhina amanu billahi wa rusulihi dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli al-'azim. kuma wannan rayuwa da muke cikin ta ya yan uwa rayuwa ce wadda idan mutum bai hankalta ba zai manta da ibadan shi, zai manta da ubangijin shi, zai manta da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, zai manta da alqur'ani mai girma. dan haka Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cikin alqur'ani: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wa la takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ‘Yan uwa musulmi, idan mutum ya sa duniya a gaba da abubuwan da suke cikinta, to ya sani cewa wata rana in yau shi ne gobe ba shi ba ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cikin Qur'ani, i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati 'adhabun shadid wa maghfiratun min Allah wa ridwan wa ma alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Kuma babu yadda za a yi mutum ya samu ainihin kamala, ya zamana watan mai bautawa Allah da gaskiya da nutsuwa da imani da ɗaukaka da karɓuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya samu shugabanni, malamai masu imani, masana waɗanda su za su shige gaban shi su nuna mishi haske, waɗanda su za su gaya mishi gaskiya, in ma ƙur'ani ne, in ma hadisin annabi ne, in ma maganganun sahabbai ne, in ma maganganun manya-manyan malamai ne. Babu yadda za a yi kai kana musulmi kai kadai ka fahimci maganganun Allah da maganganun annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganun sahabbai da malamai gabaki daya, illa kana da malami, kana da murshidi, kana da shehi, kana da gwaninka wanda zai gaya maka gaskiya, wanda zai gaya maka kai ka bari, wanda zai sa maka albarka a rayuwanka. Shi yasa maulanmu شيخنا الشريف إبراهيم صالح الحسيني يكي قامنا تشكين الفائية الكبرى والزم مجالس من صفت أوقاتهم في الذكر لا من في المدارك قد طفى وإذا دنوت إلى معاهدهم فقل أسلمت وجهي طالبا متكففا. دن هكا كما تي يذمنا منا كان دا مالمي كان دا شوغبا wanda shi zai gaya maka gaskiya, wanda zai nuna maka hanya ka bita. ‘Yan uwa musulmi, idan kana da shugaba, kana da murshidi a dukkan wani abu da zaka sa a gabanka na rayuwa da zaka yi, to insha Allahu tabaraka wa ta'ala zaka samu albarka, zaka samu nutsuwa, zaka samu ɗaukaka, zaka samu karbuwa, zaka samu tawfiqi a dukkan wani abu da kake yi. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala cikin Qur'ani yake gaya mana, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. dan haka malamai idan ka lizamce su za su koya maka haƙuri, za su tarbiyyantar da zuciyanka, za su haskaka maka zuciya, za su tsara maka zuciya, za su fitar da kai daga dukkan wata duhu, daga dukkan wata ƙazanta. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cikin Qur'ani, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. kuma a wata ayan yana gaya mana qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafizun illa 'ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul 'adun والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. dan haka ya zamana rayuwanka gabaki ɗaya ibada ne, ya zamana rayuwanka gabaki ɗaya tsoron Allah ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cikin Qur'ani a wata wajen idan muka gangara, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard. watan bayan Allah cikakku kamilai, ba wai kawai ibada ba, kawai farilloli da nafilfili da sauransu, a'a hatta ma tunaninsu da fikirinsu da dukkan wani abu da za su yi, za su tabbata cewa suna tunani a bisa wannan halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi dinnan na sama da na ƙasa da dukkan wasu watan albarkatu da muke gani, wannan kan shi ma iyaka ya zama ibada. dan haka Allah yake cewa tafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. wannan shine ibada ya yan uwa. dan haka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu. sa'annan yan uwa musulmi, ibada kala kala ne. yau idan muka duba rayuwar mu,
idan muka duba tun zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa zamanin sahabbai har zuwa zamanin tabi'ai har zuwa yau inda muke ciki, za mu fa gane cewa wallahi malamai sun yi aiki sosai, kuma aikin nan da suka yi ba aiki bane na kwanciya hakan nan, a'a. don haka kamata yi mu tashi mu yi karatu, mu tashi karatu da kanta ma ibada ne, mu tashi mu yi karatu, mu tashi mu nemi ilimi, mu tashi mu gina ainihin kokari da malamai suka yi a inda suka tsaya. Kowa ya yi kokari iya gwargwado ya yi abin da zai iya wajen yi wa wannan addinin aiki da ilimin shi da ƙarfin shi da dukiyan shi da dukkan wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe mishi, ya yi kokari ya kaddama abin da ya sauwaƙe. don haka muna fata Allah ya biya mana bukatu ga baki daya, Allah ya kuma ya haskaka zukatanmu, ya kuma ƙara mana imani, ya kuma ƙara mana haske a dukkan wasu abubuwa da muka sa a gaba. A nan zan so in dasa aya a dan wannan maganganu kaɗan da na kaddama. Ina fata Allah ya waffaka mu akan dukkan wani abu na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.